Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barakan ku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu mai suna Talakawa. A yau muna dauke da zazzafan shirin nan namu mai suna siyasa. A yau muna dauke da rahotannin majalisoci da muka kewaya a arewacin Najeriya, inda kowace majalisa magana da take shine akan Tinubu. Tinubu yana da matsalar tsufa, sannan kuma gaba daya burin shi ya mulki Najeriya. Ga abin da suka tattauna. Tom, tarka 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 kara kaka kaka. Da alama dai zaben 2023 zamu iya kiran shi da suna ba a san macituwa ba sai miya ta kare. Amma dai da alamun cewa Tinubu tuni ya fadi a bangaren arewa, domin mutanen arewa duk suna magana ba za su yi shi ba. Kowace majalisa magana da ake shine a Tinubu in ya hau mulki ba aiki zai ba, magana zai kawai ta ba dan kudu yanci. Waccan majalisa ce nan ma ga wata majalisa ta yara ma, ko in ce ta matasa, ga su kuji da ka baki su. Wallahi tallahi Tinubu ya anshi kasan nan. Kaga na farko bila za ta koma Lagos. Dole ne. Pam. Dole ne sai an sa mai hannu. Amma ta karfi da yaji. To ya lasi. Duk abin da kake tunani saukewa zai nada nai. In fa aka ce kai ne namba 1 a kasa. Ai shi shi an ce shi wai buri shi kenan. Ka bukata ta gagare shi a duniya. An ce shi ne buri shi na duniya. Ai da ni da ji ba. Kuma to ya ko duk Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen rahoton namu na yau. Ku ci gaba da tuntuɓar shafin mu mai suna A Idris domin kawo muku rahotanni akan batutuwa na siyasa Najeriya. Mun gode.